Muna kama da juna, ki ji tausayina, ki ji tausayina, ki ji tausayina. Muna kama da juna, ki ji tausayina, ki ji tausayina, ki ji tausayina. Muna kama da juna, ki ji tausayina, ki ji tausayina, ki ji tausayina. Muna kama da juna, ki ji tausayina, ki ji tausayina, ki ji tausayina. Muna kama da juna, ki ji tausayina, ki ji tausayina, ki ji tausayina. To ni yanzu ya zan yi da mamana da babana, don tabbas in babana ya gano ba ni da tsayayyen wanda zan aura, to tabbas zai aiwatar da abin da yake ransa. Ki ji tausayina, ki ji tausayina, ki ji tausayina. Muna kama da juna, ki ji tausayina, ki ji tausayina, ki ji tausayina. Rahama, ashe ne ka gama? Wallahi ke da barci su kun manta ne. Ha ba za in manta da ke. Ne mana. Wallahi akwai abin da yake damina. Amma na kasa samun kaina mafita. Wannan wace irin matsala ce? Maganan ba za ta yi a hannu ba. Amma dan Allah ki samu lokaci ki zo gidan tattauna. To, Allah ya bani iko. To sai kin zo. Na gode. Hello. Ina wani kwanan maro. Lafiya ne? Sai da ya aikin. Kuma sani. Na ni kalau. Lafiya kalau. Zai ki nake. Sani. Da dara. Rahama na ne? Ina cikin. Ina cikin. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Kawata. Tun ɗazu nake ta dafa Aiki ne bari kawai abubuwan ne sai a hankali. To ya kike a kan? Wallahi ina cikin matsananciyar damuwa. Domin Abba da Umma na ba su da wani buri da su ga na yi aure. Musamman ma mahaifina. Maganar gaskiya kamata ki fidda mutum ɗaya daga cikin samari. Domin ki taya ni da addu'a kawai. To, ina da sai ka shi da faɗi. Rahama. Magana zuwa ƙauyen nake batta. Ba don komai ba. Kin ga mutanen ƙauyen suka uzurawa kan mahaifinki. Mama, Baba, dan Allah ku haƙuri. Ba wai ba ku isa da ni ba, kawai ina so ne in je don sada zumunci. Kina kike shawara da shi? Yana iya ɗaukar nauyinki ne? Kawai ku shirya gobe Allah kai mu. Ku shirya mu tafi tare. Gaskiya ne. Amma ai sai baki ya ci sannan ido da jikunya. Kina ji na? In Allah ya kai mu da ke da ƴar uwanki. Ku haɗu ku kama hanya ku tafi. Kuma in Allah ya za ku je lafiya za ku dawo lafiya.
kuma zuwan ku sai ya zama alheri a wannan ƙauye namu na Shafi'u. In Allah ya so ya yi ba inda zai same ku. Allah ya tafi shi man gaske. Sai ba za ku riga iki. Kuma kudu dai ai dama zakara a rataye ai baya yin cara. Allah ya kyauta. Ikon Allah, kamar mutanen birni nake gani. Lafiya lau, ina gajiya. Ya mutanen garin, ya birnin? Lafiya kalau. To dama fita dan yi, amma tun daga cikin karfin sun mutum daga ciki sai mu gaji mu gaisa. Da juna. Assalamu alaikum. Ina da wurin ne? Alaikum salam. Ah, mai gida. Baki nake gani. Wallahi baki ne suka zo daga birni. Lafiya kalau. Bari Wa dauko ko mana musta bar mamana, ko? Ki ji tausayina. Ki ji tausayina. Ki ji tausayina. Akwai ka kun za ta biya. Ki ji tausayina. Ina wani lafiya kalau ya gajiya. Na ni zo lafiya. Lafiya. Ya kuka bar mutan gidan? Wallahi kowa lafiya. Mun ku da zuwa. Ki ji tausayina. Hai mai gida ina gaya ma ai abin an kwallo. Ki ji tausayina. Ki ji tausayina. Ki ji tausayina. Laure ba ki gane su bane? Wallahi ban gane su ba malam. Ai ƴaƴan yayana ne wanda suke a birni din nan. Wanda muka je gurin su shekarun baya da suka bi. Kaga an kwana biyu ai na manta su wallahi. Ikon Allah. Sannunku. Ai suna ga sun girma ne. Kin san rayuwar matasan yaran birni ai ba irin ta mutu karkara ba. Ne wallahi. Kin san dama mun yi sallama da ke. Ganin su ne ma yasa na dawo. Dan haka zan fita sai na dawo. Ki ji tausayina. Muna kama da juna. Ki ji tausayina. Yan mata. Malam lafiya kake bin mu haka? Ma lafiya ka ji mana yara haka? Dan gidan marasa mutunci kawai. Ko kuma ku tsaya kuke sauraron sa? Ya kuri. Ku wuce gida mu je. In na sace ganin ka kofi na ci mutuncin ka. Dan gidan marasa mutunci kawai. Haka ake wannan yaran saboda fashi da mutunci shine yazo kawai tare mana yara a hanya ina magana da su. Wannan dan gidan marasa mutuncin mana. Haka kurin yazo tare mana yara saboda bai da mutunci. Yaro kenan. Wannan yaron alfar mana. Arfa. Dan gidan marasa mutuncin nan ko ya tare mana ya tare mana yara a hanya ina yin magana da su. Ai malam ka san dai baya shafi. Kamata a maganar yara ya shafi maganar kuma. Kai da kai da makocinka ne. Yaro kuma ba abin da ya shafe shi a cikin maganar. To ku barin gaya muku duk ran da kuka sake kula shi ko ka sake tsayawa da shi kuna yin magana da shi sai na ci mutuncin ku na saba muku. Kama da juna. Yaushe za mu gana. Dama baya gani na da mutunci, so yake zubar min da mutunci a gari. Har shawara aka yi za na dani liman a garin nan, amma ne ma yake zubar min da mutunci. Auto, dama kuna tare? Kai dawo nan, tsuguna. Dama kuna ba sani da zuwa nake so ba. Bayani zan yi miki dalla-dalla. Wannan yaron naki, ki ja masa kunne, ki gaya masa, don na ji komai. An gaya mun abin da ya yi. Ba ma sai kin da ke shi ba, bar ganin ke kika haife shi. Da wannan ya sandantawa zan iya baje kowa akan wannan magana. To, ki dabi ne a hankali kurin, ki zauna lafiya. Ka fita daga idona, ka saurara tukunna. Yarinya ‘yar gidan wannan mutumin banzan, wai ta zo daga binni ka ganta ko? Har ka bi ta,
ka je gidansa. Au ashe ka ji malam. Ai yake mai faɗa. Kin ji? Ya fito ma sani yake mai faɗa. Ya mai faɗa ya kuru. Yayi fudda bayani yaro. Kaga dauko butaccen dauko ai bakinka baya ƙarya kuskure shi ta ruwa ka kuskure bakinka dawo daga nan ka kuskure bakinka yawa kin ji bayani yaro ya gani Allah ya nuna masa ya gani bai isa auren bane ko kuma ba zai nema ba wai kai me gida me yasa kake yin haka Takabancan, na dade ina gaya miki in kin manta ma zan sake tuna miki shekarar mu 40 da ke. Ban taba miki rashin mutunci ba ko har yanzu ba ki san halina ba ko? To za ki ƙara sani akan wannan maganan yaron nan da ya biyar gidan mara mutuncin nan yake mata magana. Sannu da albarka. Ki ja mai kunne dan in na jiyo kansa abun ba zai masa kyau ba. Bar ganin shi wai gwandon nan. Ma ke shi yi. To wai kai malam ba zai nemi auren ba. Zuwa fa ya ce ka bashi jari. Ba za a bashi ba. Sana'a ka hana. Ba za a ba wa zai bashi jari? Ni? Kuma ya nemi auren yayi auren ka ce ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ba aure ba jari. Wato kai ne kake bin shi kenan. Ba magana aure ba maganan jari. Dama ke kike da mai gindi bakin ku daya. Abinda duk malam yayi shine kai kake so kai? Don rajin mutuncin da yake mun ke kike fashi. Ba ke kike fashi ba zai mu. Ni fara ma zuwa kullum na ji daɗin zuwan nan wallahi. Da ina zaune ni kaɗai mai gidan nan ya fita ni kaɗai zan ta zama bacci in bacci ya ishe ni wallahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam malam. Daure kina ina ne? Rahama ina yar uwar take Nafisa. Tana ciki. To maza ki kira wata ku zo ku shida ku tafi gida. Malam lafiya. Me ya faru? Malam lafiya me ya faru me suka yi? Maza su shirya su tafi gida. Me suka yi? Saboda ba za su zo su jawo magana ba. Wanda shi za su tafi gida kawai. To ina laifin yaran nan malam? Yawwa abinda nazartar shi za a aiwatar kawai. Shikenan. Zo su tafi gida kawai. Ba zan ce komai ba tunda ƴan uwanka ne. Tana da iko da su. Ba damuwa. To maza a zo a ce da tafi gida. Abinda na aiwatar a gidana shi za a yi kawai. Shikenan malam ni ba ni da dacewa. Allah ya sa ka shi ya fa alkhairi. Na ji daɗin zuwan da suka yi ma. Ke ku ɗauko jaka ku zo mu tafi da kanku. Ka fito? Na mama Allah ya To Arfat. Idan ka je birni ka nemi dan uwanka Awwalu ka ce ina gaishe shi. Ka ji ko? To mama. Arfat dan Allah abinda nake so da ka. Ka kiyaye abinda zai kawo muku sabani da dan uwanka. Kana ji ko? Ka kiyaye dan Allah. Mama zan yi duk abin da yake so. Yawwa ka rike mutuncinka. Dan wani sabani shi da tsakanin na da shi. To shikenan dan Allah ka rike mutuncinka. Allah kuma ya tsare, Allah ya bada sa'a. Allah ya yi albarka. Allah ya tsare ya bada sa'a. Allah ya yi albarka. Ina jin daɗi irin abubuwan da yake. To malam an shigo? An shigo. Me kuma nake ganya ka? Arfat ne zai wuce. Zai wuce? Ina zai wuce? Au binni mana. Au to, tafiyar ce? Tafiya. To yayi. Jaka. A'a malam. Ba malam. Ai ka dan bashi wani abu yayi kuzuri, ka ce kuma ya tafi? To na me? Na kuzuri mana malam. Ina nufin zaro kudin dan kamai? To malam in baka zaro ba wa zai bashi? To haka kike nufi? To bara in sanar da ke wani abu. Ko kin manta? Da sanar da ke. Shekarar da zan je in yi aikin haji, da aka gaya min kudin jirgi, na ce a raba biyu, zan yi tafiya a kar na rabin. Sai su tsaya su karasar da ni, saboda ba zan iya zare wannan kudi in biya ba.
Farilla din ma da zaka sai ne malam rabawa biyu na ce zan yi tafiyar rabin zan yi akar saboda haka ya wuce tafiya ban guri. Yanzu dai to kake daidai ya tafi rabin akar tukunna kafin ya isa. To ai ke ma wahalar da kanki kike da dan wannan abubuwan naki da yake tattarawa kike bashi da tsayawa kika kula da yan awakin ki ma da yafi miki. Wata biya zai tsina na abin nan idan ya je. Wai malam me yasa kake yin haka? Maimakon kai ma dan nan addu'a Allah ya bada sa'a. Zancen kike so addu'a ke ma an kika yi ta wadatar yawa. Ba malam wani kawai ya tafi kuran. Arfat je ka Allah ya baka sa'a, Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye mun kai. Wannan wani irin fitina ne wannan? Haba da Allah sai ka ce ba 'ya'yanka ba? Haba Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Kai haba malam wannan wani irin takaici ne wannan dan Allah dan Annabi. Haba da Allah ni wannan kaddaran ta ishe ni wallahi, ta ishe ni. Na kiyaye hanya. Assalamu alaikum masoyana. Sunana ABDULLAHI. Ina wa masoyana albishir da cewa zan fara sakar muku da sababbin ayyuka na wato bidiyo. Sarki Allah muna godiya, so kai ka sanya. Manzan Allah za mu sanya mai kyan tarbiya. Akan YouTube din channel ABDULLAHI TV. Ina wa masoya albishir da cewa da ku subscribing akan YouTube din channel ABDULLAHI TV. Yau kin ta amana ta mata ta baki kyautan ba. Yadda na dauke ki ba haka ke kika daukan ba. Da haka masoyana ina godiya. Ina so da Allah masoya ai subscribers akan YouTube din channel ABDULLAHI TV. Na gode masoya.